Masu kallon mu barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. To a yau kuma za mu nuna muku wani sabon update ne a WhatsApp wanda shine yadda za ku iya tura ma kanku sako da kanku ta WhatsApp. Da farko yana da kyau ya zama WhatsApp ɗinka ka yi update ɗin shi to the latest version. Yadda za ka yi shine sai ka zo ka buɗe Play Store na wayarka. Idan ka buɗe Play Store daidai nan wurin search icon ɗin nan sai kai searching WhatsApp Messenger. Gashi ya fito sai mu taɓa shi. Sai mu zo sai mu danna update. To kamar yadda muke gani gashi ya gama updating, sai mu zo sai mu danna open sai mu buɗe shi. To da ya buɗe sai mu zo daidai kan wannan message icon ɗin sai mu taɓa shi inda zai kai mu contacts da ke kan wayar mu. To masu kallon mu kamar da kuke gani da mun zo kan contacts mu za mu ga lambar wayar ka ita ce za ta zo ta farko a cikin contacts ɗinka, kuma gashi nan daga ƙasa an rubuta message yourself. So a nan wurin idan kana so ka tura ma kanka wani sako sai ka taɓa lambar ka, sai ka ɗan rubuta wani abu sai ka tura ma kanka. To masu kallon mu kamar da kuke gani ga wannan sako nan ya shigo. So anan idan kana da wani abu da kake so ka yi storing ko ka rubuta kafin ka tura ma wani, za ka iya fara tura ma kanka kafin ka tura ma wani. To masu kallon mu wannan shine da za ka iya tura ma kanka sako da kanka ta WhatsApp. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Kada ku manta ku yi subscribing akan wannan tasha tamu mai suna Fasahar Zamani TV.